malam shehu waya kuke da kwandon sa din nan. Ai zagewa nayi muka da ku. Ina ganin an siyaran mu na sa suka mai liris. Gaskiya mu wallahi malam shehu baka kyauta ba. Kabila ne fa. To koma dai menene kabila ba mutane ba. A kabila ba mutum bane kaman mu, ba mutum bane kaman mu. Kai ka manta abin da suka mana a Lagos kudu lokacin kai ka san cewa ni tsohon direban trailer ne. Haka nan lokacin muka je wani irin rashin mutunci ne ba su mana ba. To malam shehu in banda abun ka. Wannan san ai da ba. Sunan waɗanda muke tare da su ba gashi ana zaman lafiya ba. Yanzu haka maganar da ake yi ai ana so a kawo daidaito ne tsakaninmu da su. Na lura kai munafiki. Har ga Allah nan Allah na rantsi da Allah akan kabila ni fa wallahi zan iya batawa da kowa wallahi zan ma rashin mutunci in ban yake ka ba shege ne Allah ka wuce kawai in daina ganin ka je kawai ƙara mun magana to ƙara mun magana shikenan ai Uzana, how many times I told you then may they not follow that Hausa boy, eh? Why? You know they hear Hausa, you know they hear English, and you know they hear word. Eh? All the time they follow that Hausa boy, and you don't get work, you don't get anything. Eh? Can't you? Now only that useless machine. Shut up your mouth here. I'm sorry, sir. I'm sorry. My son, I want to go there. Speak cha. You not sabi anything. Now all this Hausa boy, you dey follow. He no get the cover. You. And all the time. We're waiting they best me for my mind. You go with hungry, and you go come back with hungry. But no, you see they no get cover now. Yeah, if you come from my place, you can't eat apple get power. Hey, go arrange your power for you. Hey, look at this girl. Onyala. That's your she boy. A whole cheap daughter. If they follow that useless boy. Rayuwar da babu daɗi, yanayin tana da muni, ko da zuwa ma'auni, ƙabilanci bai da daɗi. Na saba da soyayya, da ke kaɗai zan yi tarayya, tafki na ƙauna silar shigata, tafki na ƙauna. Tafkin ƙauna, tafki na ƙauna, rayuwa ta ƙabilanci a ciki. Wanda ya so ka so shi don Allah, alƙawari na so ku ɗan ƙulla. Ni rayuwar da yanzu zan fara, alƙawari cikinsa zan jera. Tafkin ƙauna, tafkin ƙauna. Tafkin ƙauna, tafkin ƙauna ne, ƙauna ne, ƙauna ne, tafkin ƙauna ne. Kai, wallahi sai na ci ubanki wallahi. Sege ya dan tukurma buru ba sege. Sege sine banza yo fi saleke. Sase, don't ubanki. If I catch you, I go kill you. That you are useless guy. I spend money for Uzana, I spend money secondary school, folly, and up to degree level. This useless boy you can't carry up for machine. I go borrow your machine. Segia, and Uzana, sister, you go come back meet me here. Wallahi ubanki, sena situ kuruma ubanki. Wallahi, uwanki mazeshi uwanki wallahi. Allah sine kedambanza ubanki, Segia. I go catch you. Tell your machine, I go burn them while I. Kakuma Uzana, ikitawo wala izeki shuwaki. Waki maze shuwashi. Rayuwar da babu daɗi, yanayin tana da muni. Musa, ya gudu. Aka Musa gudu? Ake yi ne. Bai shigowa da sallama mu ba. Ana dogolewa ke. Baba, ka kara soke. Masoya. Hozana. Ta kai miki hozana. Lafiya lawan na hozana. Wallahi noma. Na je da canjin gudun na gaba kuwa. An kun yi taran su fake. Ba mun da nan wallahi, mun da nan. Saboda can sai da si. Sai da aka. An sa mana ai. Sai da canza location.
ake ne ba wani kaya. Wallahi wannan ne amma sai gai a hankali saboda tana da karfi da yawa. Ta bikin ƙauna, ta bikin ƙauna, ta bikin ƙauna, wayyo ni ya raina. Kada ku raba mu, muna san junan mu. Ai ka san ban shan gode. Ba ki shan gode. Jagwal. Zarauta. Wa ka ji wai ba ta shan gode. A kai ba da ya gace ba yan na'umu ba. Ko dai ba a zanen nan sani bace. Allah batta. Ka ne taral. Ki da kike shan giya. A to. Kina shan giya yanzu ka zo ki ce mu wanda ba ka shan gode. Gwada zaki ai ko? Ta kai ba wasara yan gari. At this point, I not go anywhere. I go stay this place. You go come back here and meet me. I go kill this boy. I'm telling you. I not go anywhere. I will stay for this place. Go back. Yeah? I love you, baby. Wallahi, say that you do work away. Say the other tukuruma buruba say I go kill your father. I go kill your mother. Say the so you carry my daughter and you go give am beer, eh? Wallahi, if I catch you, wallahi, come in the same paru. Say like paru. You come out Zala. Magina ubanga. Ta bikin ƙauna, ta bikin ƙauna, ta bikin ƙauna, wayyo ni ya raina. Uzana. Eh? Hey! This girl don't kill us. I don't die finish already. Uzaina, you have got it. Uzaina, you want to give it for this house. Uzaina, Uzaina, you're pregnant. You're pregnant. Eh? Uzaina. Hey! Madam! Wait up. Uzaina, you don't kill us. Finish. Wait up. She's pregnant. Pregnant? Our daughter is. Hey! Uzana! You leave that house, boy. Get back alone in Lagos. Asikinka. Asikishi. Hey! Lagos. Lagos. Uzana, you don't finish me. Hey! I pay primary school, secondary school, For nothing. A level, For nothing. for nothing. For nothing. Madam, don't do that. Uzana must leave this house now. She go leave. Now. Yes. Now. You don't kakayaki. You just go and meet that useless boy. Useless on your house. Abe, madam, enter inside. Uzaina, don't finish me. Kada ku raba mu, muna san junan mu, a ta bikin ƙauna. Kai, Adamu? Ya aka yi ne bangai na mutuniyar taka, Ozana. Baba, yau da ga bai zo ne ta bakko. Gwamnati tare suke zuwa. Baba kana ji ku. Wallahi ni ma 2 days kenan ban wanda mutum na bana shiga cikin damuwa wallahi. Aba. Kullum mutum ya zo dinga ramu da labarin wata karfin yarinya yadda madama kawai. Kai! Ya haka. Kama ne ni? An ba dai kalli. Haka buga ne? Baba ya dakata. Yare aba Adamu. Ya za ka sa hannu kamare sa? Kana ji ba a gaban ka yake gaya min cewa yarinyar nan karfiya ce. Face to face ba tsoro ba kunya ba. To ai da sai ka mai magana ko? Mai magana kai ni ba halicci wani mahaluki da wallahi tallahi zai taba yarinyar nan kuma mai magana ta tsayin kan shi. Kai ma na wona ka wallahi tallahi kana ji ko? Iye. Ba ruwanka. To za ka dake ni ne? Kula kure ake mara tara ba ku ta fada gare ta ga wani yarinya daban. Ga ma ana ta soyayya ne yanzu. Gara kawai ka ya mutum ya zai ci wasa. Baba yare
Rayuwar da babu daɗi, yanayin tana da muni, ko da zuwa ma'auni, ƙabilanci bai da daɗi. Na saba da soyayya, da ke kaɗai zan yi tarayya, tafki na ƙauna silar shigata, tafki na ƙauna. Tafkin ƙauna, tafki na ƙauna, rayuwa ta ƙabilanci a ciki. Yes, yes, you don't come enter my hand. Kinga my hiking. Kimba nadin ya siki. Kiba nadin ya siki. Amma beri impedeki. Zeki seni se nina pita dege Enugu, dege Umulele village. I go show you and I go teach you lesson. Yeah. Come on the lokosi. Yeah, in magana. Zeki se we arnani kapri. Eh? Amma in ya zo wajen soya ki samu nariya kapri zaki baka shiki. So you don't give am belle. Amma ze mu nuna ki say nina pita dege Umulele. I go teach you lesson. Kijira mu kigen. Kada ku raba mu, muna san junanmu. Tafkin ƙauna, tafkin ƙauna, tafkin ƙauna. Baiwar Allah, tsaya mana. Dawo daga nan, zo baiwar Allah. Yarinya lafiya ko wani ganki kina kuka? Kina cikin damuwa? Baiwar Allah, dore ki gaya min ainihin abin da ke damun ki? Ko da wa'ansu shawarwari ne, ta taimake ki. Iyayena ne suka kore ni. Subhanallah. Lafiya kuwa me ya faru suka kore ki daga gida? Ina da ciki. Ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai kamata iyaye idan ƴaƴansu wannan abin ya kasance gare su su rika kore su daga gida ba. Idan kuka je ku tafka abin da yafi wannan kuskure ba. Amma menene ainihin sunanki? Sunana Husana. Husana. So yanzu ina zaki je? Je saurayina. Wanda ya miki cikin? Eh. Okay. To Allah ya kiyaye gaba. Ga waya ta ki samun namban ki. Zan kira ki. Ki ga namba ta. Idan wani abu ya faru, in kina buƙatar wani taimako sai ki kira ni. Saboda kin san Allah ce duk wanda ya taimaki wani, shi ma zai taimake sa. Tafkin ƙauna, tafkin ƙauna, tafkin ƙauna, wayyo ni raina. Kada ku raba mu, muna san junanmu a tafkin ƙauna. Sana ya kiki? Ya na ganki da takka ne. Wai ina zuwa. Abinda baban ke faɗa rana na haka ne kuwa? Eh? Adam, ina da ciki. Eh? Shit. Like, are you for real? Kina da ciki? Adam, taimake rayuwata. Adam, za ka aure ni? Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani suna na mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu.
jarumi a masana'antar Arewa Comedian, sannan kuma jarumi a fina-finanmu na kan channel investment. To ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai, sannan kuma ina mai muku albishir da cewa akwai wani channel da nake son ku zo ku mai subscribe. Channel ne da ake abubuwan musulunci, za mu iya sa ma yaran mu su koyi haddan alkur'ani, su koyi abubuwan da ya daganci musulunci. Wannan channel din sunan shi Jafar Y Kwarebi. Jafar Y Kwarebi channel ne da ke abubuwan da ya daganci addini. Ina masoya manzon Allah, ina masoyan addinin musulunci. Ku zo mu subscribe din Jafar Y Kwarebi domin mu karu da abubuwan da ake na addinin musulunci. Nagode, na ku mazaje ne.